Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan kai sabo ne a wannan channel namu to da Allah ka danna mana subscribe. Yau zan yi mana bayani ne akan yadda za ka haɗa YouTube thumbnail naka cikin hanya mai sauki. Abinda za ka yi ba komai bane illa ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Idan muka shiga cikin Play Store ɗinmu za mu yi searching YouTube thumbnail maker. Idan muka yi searching din YouTube thumbnail maker zai nuna mana kamar haka. Idan muka taba wannan na biyu shine zai yi searching, to bari ku ga kalar wanda zai yi mana aiki cikin sauki. Ga number 1 ga number 2. To number 2 na biyun nan shine wanda zai yi mana aiki a cikin sauki. Abinda nake so da mu shine za mu taba shi kamar haka, za mu yi install ɗinsa a cikin wayar mu. Bayan mun yi installing din saboda network, mun yi installing dinsa gashi nan mun bude application din YouTube thumbnail dinmu. Wannan shine thumbnail maker dinmu. Thumbnail mun shine hoton da zaka daura a saman bidiyon ka tun kafin ka mutane za su kalle shi kafin su ga abin da ke cikin bidiyon ka. Wannan yana daukar hankalin mutane sosai. Idan ka shigo ciki zaka shiga thumbnail template din nan na farko. Wannan ba cikin YouTube template muka shiga ba. YouTube yau za mu shiga thumbnail template din nan na farko. Idan muka shiga cikin sa zai nuna mana kamar haka, ga games a sama, games, volunteering, vlog, ga basis, ga education, akwai sauran abubuwa da suke gaba ma sosai. Wannan su ne thumbnail din kamar haka, wayanda suke na cikin games kenan. Zaka taba guda daya idan kana so, zaka shiga kowanne wanda kake so ko kuma yayi daidai da bidiyon ka ya maka kyau, zaka taba shi zai nuna maka allow din ka. Dan allow din nan zai kai ka gaba wurin da zaka yi editing din wannan hoton direct a cikin network ba tare da ka samu damuwa ba. Yanzu haka gashi nan yana sacin, mun taba guda ɗaya daga cikin su wanda zamu gwada atisayin a kansa. Yanzu haka network ne ya rike shi yake yi. To yanzu gashi nan zai bude mana. Idan ya bude mana zan nuna mana yadda ake editing, ake maida shi. Gashi nan mun dauko wannan. Abinda zaka yi shine kowanne zai zo maka tare da zaka iya taba shi. Gashi nan mun taba wannan online din. Muna so mu yi editing akan wannan online din. Abinda za mu yi shine idan muka taba shi a ƙasan nan wajen ga wurin da aka sa AA guda biyu haka, ta wurin za mu zo mu taba shi. In muka taba AA din nan kalar rubutun mu zai iya sauyawa, shine a ƙasa kamar haka. Gashi nan ina taba za ku gani na wuce gefe ya canja min kalar rubutun nan na online. Sannan mun sako wurin nan da aka rubuta education, shi ma za mu yi editing ɗinsa. Abinda za mu yi shine a wannan wurin idan ka taba kan shi zai nuna maka edit to ko delete. Idan ka yi deleting ɗinsa za ka iya shiga kuma ka yi adding text kai ma naka da kanka. Shine a ƙasa za a gani. In ka yi adding text sai ka rubuta. Gashi nan mu za mu rubuta ACAD technology sai mu daura a sama mu ga yadda zai bamu. Yanzu gashi nan muna rubutawa. Yanzu ga ACAD technology din mu mun sa a sama. Ga ƙasan nan ga wurin da aka rubuta size, ta nan zaka iya rage shi. Ga wannan alamun ni nake jan shi baya, ina jan shi gaba. Ta nan ne zaka ja shi ka rage size ɗinsa ko ka ƙara size ɗinsa kamar haka. Yanzu gashi nan ya ƙara size ɗin. Sannan zaka iya taɓa hoton nan na gefe shi ma ka canja shi ko kuma ka matsar da shi duk inda kake so ta cikin wannan thumbnail maker. Sannan kuma zaka iya canja kowane rubutu da yake cikin su gabaki ɗaya. Yanzu haka gashi nan muna ƙara masa size, muna rage masa size. Zaka iya sakowa ƙasa. Akwai wurin da aka rubuta sticker, effect da sauransu. Idan ka shiga nan wurin background ne. Idan ka shiga a ƙasa za ka rubuta background. Kana tabawa wanda kake so zai taso direct, zai shigo cikin hoton ka. To amma yanzu ba ma buƙatar mu yi aiki da kamar haka. Kun gani ba ma so mu yi aiki da background din saboda aikin namu mun riga mun taba thumbnail wanda yake da background mai kyau. Gashi nan kamar haka a ƙasa ga wurin background din inda na taba, kun gani. Sannan zaka iya shigowa, akwai wurin da aka sa sticker ko effect, shine gashi nan ga alamar subscribe kala duk wanda kake so zaka iya daukowa. In 1 million ne gashi nan zaka dauko shi direct, zaka kai shi kan hoton ka sai ka shimfida shi yadda kake so. Gashi nan a sama zamu iya janyo shi duk inda muke so. Idan mun kai shi inda yayi mana anan zamu ajiye shi sai mu bar shi saboda mutane su kalla lokacin da suka zo kallon bidiyon ka a wannan thumbnail din. Suka kalle za su ga alamar subscribe. Sannan zaka iya shiga saving. Akwai wurin da aka rubuta
saving a ƙasa. To yanzu ba saving za mu yi ba, muna cikin kan aikin ne. Zaka iya yanzu haka wannan shadow din nan gashi nan a ƙasa wurin da ya taba yayi fari ga capacity, zaka iya ƙara mai duhu, zaka iya rage masa haske, zaka iya lankwasa rubutun naka ma yayi kala ko yayi rotation. Sannan kuma zaka iya janyo gashi nan kun gani space ɗinsa, zaka iya taɓa space ka ja shi ka buɗa shi yanda kake so. Idan so kake yi ƙasa ma zaka taɓa shi sai yayi ƙasa daidai yadda kake so sai ka bar shi. Wannan application din yana da abin mamaki sosai, sai kun shiga ciki za ku tabbatar da yadda yake da mamaki. Ga wurin da aka rubuta sticker na ƙasan nan mun taɓa sticker, ga emoji nan kala-kala wanda kake so. Idan abin dariya za ka yi thumbnail ɗin bai zo da shi ba, za ka iya ɗaukowa ka daidaita shi ka saka shi a wurin da kake so. Sannan akwai wurin size gashi nan, za ka taɓa shi ka ja yanda kake so, ka fidda size ɗinsa daidai yadda kake so. Idan za ka maida shi ƙarami ne ko ka rage capacity sa ma ka rage mai haske ko yayi haske duk za ka iya yi. To ta wannan hanyar za ka ji daɗin wannan application ɗin na YouTube thumbnail, sannan kuma yana fita mai kyau sosai. Sannan za ka iya zuwa ka yi saving ɗinsa, ga wurin saving, ga wurin da aka sa share. Idan sharing za ka yi ma direct ya tafi YouTube studio, ka ɗaura shi akan wani bidiyo za ka iya yi. Ga wurin da ya sa save and go to YT studio, YouTube studio kenan direct. To mu ba za mu kai shi nan ba saboda muna so mu yi saving ɗinsa ne. In mun sa bidiyon ma YouTube sai mu je YouTube studio mu ɗaura. To za ka iya zuwa ga ƙasa nan wajen emoji ɗin nan da gani gashi na ya taso, to sai ka taɓa saving kawai sai ka ce yes save to draft. Ka yi saving ka gama. Yanzu haka aikin mu ya ƙare. In ka ji daɗi ka danna mana